Allah ya sa muna da adalin duki. Yalla bai ka manta baka ban kuɗi na. Wan Allah, ka manta cewa idan polis ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka? Yalla bai me ya kawo magana haka? Da ni za ka ja? Ba haka bane. To da Allah ba ma yadda na kai ba ka ma yin yanayi da ya hakuri ya hakuri. Fita Ya hakuri. Ya hakuri afuwa nake nema amin alfarma. Kai! Ya hakuri Allah bai ya hakuri amin afuwa. To kawo wani abu. Yalla bai fitowa ta kenan yanzu. Ka bani wani abu. Kai hakuri yalla bai fitowa ta kenan. Ba za ka bani ba kenan. Manzon Allah kai sallallahu alaihi wa sallama. Ka gano bakin zara. A koma ta. Allah ya fara sa'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum assalamu. Sanda zuwa. Yawan sannan. Musa. Haba Musa, haka muka yi da kai? Sha mun kai fa sai ƙarshen wata. Shi ne gaje ka ɗebo mun 'yan sanda? Hajiya karki damu. Yanzu za mu tafi da ke police station? To, don a samu maslaha a tsakaninku. Sauran bayanin kuma za ki je ki ji a can police station, ofisin mu kenan. Karki damu. Kokarin ɗauko ke ne. Za fa ta iya haura katanga ta gudu fa. Ya kamata ki bi ta. Musa. Ni kake gaya wa zan haura katanga? Ina da kuruciya ban haura katanga ba, sai da yanzu shekaru suka hau bisa kaina. Shine zan haura katanga? A to, waye sani abu a duhu? Waye sani abu a duhu? To mu je Hajiya. Je mana Hajiya. Mu je da Allah. To, bari rufe mu tafi. To mu je. Mu je mana. Komai za ki je a ofisin mu.